ba sai na gaba wata sanya da idan ba zahara Allah dukani sai na gaba wata sanya da idan ba zahara Allah ya buwai kadiri zulula wal kibriya ba na harshen gudura na furto zinariya na diamond diamond abaituka na gunsiriya azurtan da gwalagwalan kalamai guna aliya daiman har abada na naban matakishiya Sira kai dadin salatai ga abun biya Ahmadin Allah usi da angugun Mariya Ahalai da zabi masu kaunar Nadiya Azima mai martaba na ce ba Qurayshiya da ka san na lafiya Fatima na Nasidiya Ai dubo da kali bangano ta makarta ba sai na gaba wata sayyida da idan ba zara ba shehin zamani ba na amsa wanda za ta zamto ga masar da ni tunda ka ga mutuciya kai kadai ne masani waye kai ya ga shugaba dan Allah sanar da ni sai mu je muka sayyadar ba mutun wani husni Nakaso na inazari kana zuna na amsata Sai na manta tambayar yaya ne maka furtata Kanan ganan sayyada za ta zuta da shedarta Idan ka ga shedarta dole ne kai fa ka gazkata Ta bandaliya sayyada zo da shida ki nuna ta Nayi tsokaci masu ji har mai gani zauna da na kula kuci gaskiya za ta yi halinta in har fa da lokaci za na bude sirrin babu bacin lokaci da sirrin ismul azm arzikin sa fa za na ci ya fada na tabbata sirri da al-mustafa shay banni suratin hudar aka wata dalilin yun furfurar zaman zammu manistafa guda na wace furfura aka yin sa da ke mu fa ga amsa zan ba ku karya zamto kun rankwafa Walaysa bi shari daliyati ishirina fa sha'adatan bayda an kunji zance a gare shi fa inji annaza dan malik shi ya furto zancen nan fa dubarin gashin sa malaysa ai ishirina fa kin debo gashin tinkiya kin ce wai daga gun sa fa Bukari amuna kaba muslim a fadaili Ahmad a musannadu kin ji aikin hankali Hujjojin da na ba ku je ku duba su a hankali Ni da ke mu yi gaskiya ban da renin hankali Kar da rudin duniya ya sanya ku yi shankali Kari duba da kari bangano ta makarta ba sai na gaba wata sayyada idan ba zara Coco
kaki bada bazan kawo ka ba muna fasan jarmiya da nama bai bar mu ba ka koma gonar ka can ka je ni ban san ka ba kar ka jam sanadin da za ka sanya a kore ni ba ka yanke mini jin dadi ba zai yi muna barka ba Hadimi dan daga takar ka kore shairi akwai sirri nan gashi har da babban lamari izini a gare ni ni da shi mu yo nazari za mu je mu da ni da shi mu dawo ai war gari mu je sai yayi wanka har ya dawo fa cikin gari Sai na gaba wata sayyada idan ba zarau ba